kin ga tashi ka dab ba da walani tun daga asaratu har sai isha shi ga shi nan ragon magalar mai shi zo da aiki ba cikin sanci wannan shine zan ringa yin abinci da shi wancan wanka wannan alwala duniya sai da to ko ba zai yu ba dan ba zai taba yuwa ba a ce wannan ruwan da shi zan ringa amfani da shi taya za a yi wannan ruwan ya isa ka sai yi ne agwagwa ta ci ubanta ai kai ai gani da kai da shi duk daya ne ta ba mala wannan shine zan ringa yin abinci da shi wancan wanka wannan alwala duniya sai da to ko ba zai yu ba dan ba zai taba yuwa ba a ce wannan ruwan da shi zan ringa amfani da shi taya za a yi wannan ruwan ya isa wanka ko bi uku in ba rahin adani ba wadan ruwa uku ta kasa isa wanka daga safa dare kaga ta fita saboda kan da ta fita bala kan lauka dibi ruwan nan dazu ba haka bane ba kamar dazu ka zo na hana ka dibi ruwan nan na kulle rijiya ta amma yanzu kaga fita ta ka zo ka dibi ruwa ko ka dauka ni mara ita wannan gidan wai ban ga maka nan gobe ne ba haka bane ba ko yaya ne ka saurare ni ka ji mana ina kin saurare ka ina kin saurare ka she yake fuska kaman goye maraya to ai da ka saurara baba ka ji abin da halin da yake injin mai ruwa kan lauka ka dibi ka ta fita sun ka dauka bana nan rarashi bari ka zo ka dibi ba yana zan da kore ka amma baka san abin da ke tafe da ni ba me yake tafe da kai me yake tafe da kai ga yamu ka tsune gizo ba ta kushe kogi ba haka bane ba to menene to daman baba ne eh ya sai da ragonsa na'am shine sai dauko kudi ya ba yace in baka wala da aranka ce ya wale ya wale kai Allah ma albarka ya wale amin amin yo ai da Allah ya sa tun farko ka zo mun da haka ai ba zan ma wani zan bar ma ko wani abu ba wannan gaskiya ne da tun da zan bar ka zo dibi ruwa eh da kafin nan aka ai ba wata matsala ruwa free of charge ba ka da matsala to ko baka sani ba eh irin ta hana lokacin da dauki kudin nan ya ba ni ce in kawo maka eh kamar mai wannan bayani sai dai na fasa gar ba ka dai fada ba a ban fada ba ka dai fada ba ban fada ba wala kar ka ga masa ka san fa tsohon ga haka mun gidanki yanzu in bar ni mai kauna ba zai da shi wannan kudi a wannan marar ki bari Allah ya mun albarka amin Allah ubangiji Allah ya baka albarka ni ma imu an gode ruwa baka da matsala a'a ai dan baka fahince ni bane ba shi yasa ai da dauka nake kai ma dan zamani ne a ina ina yanzu ai ni zan baka labari ba kai zaka bayar ba wannan gaskiya ne duk lokacin da kake san diban ruwa shi ko gidan ka diba ai gidan gidan ku ne ai rahin fahimta da kamar ai tace gidan na ai gidan ku ne to to yayin ba a me ya baku me ba ku ba ku to sai na gode ta kai san mu da shi Allah ina gidan ku ya fita ya fita to Allah zai shi lafiya amin amin nagode nagode kaga yaro da arziki yau da Allah ya sa iya masarar wallahi sai na biya ran nan ai kudi she gure kaga da san na san fa tsakani da uban yaron nan amma na fita take haka kawai zan tuma tijin yaro
na ta riba ruwa amma daga banjaka jaka bi da rabin nan 500 daga hannun sa ko da wallahi adana kudi magan bari wannan yare to ta kudin nan ba wannan sai indo tana ganin kudin nan idan indo idan 500 din nan shawara ta ji doye ko sai an ci awara kasan ba ina jin ba katsina ya ci wallahi ina cin awara kun katsina gai musamman a ce tana can wajen wajijen garin can ka kai katsinan nan abawa a ya cin awara a gunzu gai karkatan na fata fara da muna magana ta gaskiya garin ko dai in ga wajen da ruwan dumi ko kuma in shanye shi ko kai ta fara da muna kai kasan ba ga ce ta ji gumi ina jin wani kuɗin shanye shi ina kuɗin da madamu kuɗi Indo la Allah ki sai ki fito ni na manzo Allah mm na fa matsufa haba ki shiga bayi ki kuma minti 20 a ciki kai huwa zaki dan Allah ki fito ni na manzo in sake lura ka a shiga shi ko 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 ba yin kama karabu kato abadan Allah me abadan Allah ka damu mutun da wannan mutum ma bai gama abin da yake yi ba na Allah bazar Allah na gama da wannan me yasa kake yi na Allah bazar Allah dan Allah shi abadan Allah mala kin gudan Allah na gama miki ni miki baki miki gama ba Malam lafiya Yunguri kuma? Mene haka? Shine tai maka haka? Allah ke san ki gadi yayi. Ina yunguri haka? Na ce miki dinga sha. To Allah ya sauke. Amin. Allah ya sauke. Yawa. Allah hannar da idan dai. Hannar da idan dai. Aba malam. Wannan abu da kake kai haka? Ha? Ban ga na ga miki dinga sha. Amman sai waje kake. Da gaske? Wallahi sai in koka miki a fuskarki. Dan man tukan dan mutsiki haruna mana. Sai kai onde. Ha! Goya ne kidan kaje onde. Wani da jawari yake. Ishi na kai. Wallahi war nake. Ko kai dai onde. Wallahi bina onde kace goya nake. Bantuka. To. Mana ne? Na kuma ciki. Auka kuma. Shawan shi kenan. To yanzu da muka karanta. Na. Muka zauna muka karatun mu a cikin kawaidi. Ko? Eh. To ina so yanzu kai alwala in gani. To to. Ai ina ganin ai na hadda shi in Allah ya yarda. To Allah ya yarda. Ai ina hadda shi insha Allah. Yawwa. Ai kin yi kokari. Yawwa. Ce ba magana ko ina yi ba ai da yi sai a sakar da ake yiwa in ba kana yi do mani ba a magana to kana yi ai sai dai kawai magana au sai dai kai ke na shi na shi kuma kai iya ai ban fara ba Daidai kake. Yawwa. Yawwa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ahadu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kai daidai amma na ji daɗi. Ubangiji Allah ka ba mu ladan nan Allah ka hada mu a cikin ladan nan inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan ka burge ni daga yanzu abinci ba fashi insha Allah cin abinci babu fashi sallah ko da gira sallah
to ana kiran sallah ka ta kuma sabon kuma ka ta kuma sallaci wallahi yauwa to alhamdulillah nagode nagode to shi nagode nagode ta shi to ka ta kuma sallaci kuma ga dawo to sai ka dawo ai mana addu'a ba matsala ai addu'a ba matsala insha Allah to shi kenan to ka tafi na kin tafi kin jigo nace bazan fita ba ka fita nace nace na kin fita muje na kin ji kin jigo nace na kin ji muje na kin ji ai ka dole ne ka fita ka je ka yi a kya dan da buta shayi dan kuma dafa oho in ma shayin zaka dafa ka taba yaushe rabin da a dora wani abu a cikin wannan gun a dafa shayi a ciki kin me kokula kin shirke na ka wannan rike shayin dan dafa shayi nake son in shayi to sai ki sha shayi zan sha kuma ba zalabiya ce kuma da madara to saboda haka zalika a fita a nemo mu sarki riga zaki hadiya kare madara kai ka sani a fita a tafi naki ai ko sai kaji naki dan ni na gaji da wannan abu kin gaji sai ta nadewa a gida kin gaji eh sauni eh ai ba ni ce igiya a hannuna take ba da hannuna take sai in sauni na mi ko miki irga igiyar ta sauni ba na so ai ko inda ki sauni ban kudi ke rike ke kin wani auren ai kin sauni bar kudi to ba zan bayar da kudin ba duk kudin da kake yode bakin ciki dai ba zan bayar to ba zan fita ba to ko sai ka fita naki to da ga inda zaka yi dai ka zauna a nan jiki na ya ga mu sai dai ka zauna a tsakar gidan nan na kin ji na zauna ka tashi ka fita ka neman mana abinci in ma shayi zaka gafa zan baka jari ka gafa karuwa shayi a kofar gida ai na ga miki tunda su nace inda kin kare gani na waje sai a makarantar Allah ta kasance kuma hayi za ka nake to ni ko ba zai lamunta haka ba gaskiya ba za mu zaman aure a haka ba eh a ce zaman aure ba ci ba sha nace na ki Allah sai in sheme ki ka sheme ni eh kana sheme ni to kai ma zaka ga wanda zasu zo su sheme ka ya gaskiya ne ai yayin ki dan ku kawai ne da dambe a na sani bar kai na abin shayi in sha amma ba da rabiya ce ke shayi shayi ba za a nemo ba ai ko ka sani sai ki tafi sudan ai ka san yin cancin zai ce zai ki tafi sudan to saboda ya ga zalika shayi zan sha sarkin nashi na sani yayi ni na gaji da zama haka kullun a rayuwa mutum haka zai zauna ka ga alama igiya aure ki tana rawa wallahi ga rana ta cinye ta rawa a kwarai kuwa kina shakka ne eh ba za ki sakun baki nan ba fa zan saku ba ba za ki sakun baki nan zama daram to shika nemo min shayi in sha Allah ban da abin ki mhm bai kamata ce kullun ana jin kanmu dake a makota sun da jin ba ka fita ka nemi sana'a yi babu da babu jika mana zaman mu lami lafiya lo sai kin matsa mini duk Allah zuwa nabi kina annan kina yi Allah ya hore miki da samu ka mudana ga mudana ga mudana ka fita ka ga ko ka mudana ga mudana ba wannan ba ba nan ba ka fita ka je ka neman mana abin da zai to ni dai ka je ka nemo min shayin da sha to ehe da buta zan tafi oho kai ka sani ko ma da me zaka tafi ni dai ka je ka nemo min abin ke dai nemo abin da kike eh naki sha ko eh inde nemo eh akwai kafa zaba gidan nan ka san shi akwai kafa zaba kai ka san shi ma yanzu tafasa ruwa ki watsa min ki sheka ki za kawai ki sa kokari ki sai ka take na shi to me zan cin ba kashi ba bangan a ragaya shi kai ma ka san duk jikinka kashi ne me zan yin ka in ci a ciki an goshi asabari ne ijan ka kalle ni ka kalle ka na kalle ki muna wallahi na kalle ki yisin wata ya ce ai ko ka san ba yisin yisin ne zaka je ka dauko har gone ka kasiyar dan ka je ka na aure ki ko eh gaskiya ne ga na aure kaya wallahi na debo kaya eh da ga kashi matan nan obace obace na shi a normal shi a shi obace kuwa kaga ka fita ka je ka nemo min shayi to ai karatu ake dake biyan ko ka fita ka neman shayi insha Allah na hadashi nan muje mana a shikenan na hadashi nan shi ana da goyi don Allah ya saka ka hauka sai ka shiga cikin gida ka kira ka amma ka saka sai ka wani shawari ya ba biyu uku hudu biyar kudin sadaka bakwai ne
Mala yanzu ka mai ciki. Gashi yanzu da ka fita ka samu mana abin da za a ci kuma? Ba samu abin da za a ci ne ba. Sai a je a dan susuyo abin da babu. Amma sai ina manya ina cikin manyan unguwa aka bani wannan aka je kudin a dubo ko ne a je a canja. A ba mala. A ba mala. To. Me yasa kake yin haka? Yanzu na fara. Dan Allah ka fito da kudin nan da. To. Sai da sai ya zamba. Sai fito da su. Malam dan Allah ka sauko da kudin nan ka kawo aje a sai. Ban gane saukon kawo ba. Yau fa a matsala nake. To naga ka juya baya ina magana. Dai yayi da nake kirga kudi. Duk san nake kirga kudi. To kukure ne ka zama tar nake aure. Ko da amana kudin aka baka. Ka rike tare muhimmanci. Yanzu muna hada ido da ke. Kina wani farin sai baki kudin. Ta ba mala. Dan Allah dan annabi ka kawo kudin nan. Nagi. Kaga ba mu da komai a cikin gidan nan. Ai muna da lafiya. Amma kuma yanzu gashi da ma ayunwa nake ji. Yanzu na tashi daga bacci ban dade ba. Ka kide. An tashi? To ka kawo kudin aje asiyo. Nagi. Yanzu malam kudin ne ka sa shi a hula a ledoji wajen bakwai. Sun fi mutunci a nan. Waye zai dauka? Iya adani ne. Dan Allah ka juyo ka kawo, ka juyo mi magana. In kalle ki in asara? Amma malam. Aha. Dan Allah dan juyo magani. Nagi. Na ga miki inda kirga kudi ko da kudi a jiki na ba da kallon masa ta. To dan juyo ka ga. Nagi. Aba malam. Nagi. Aba malam. Nagi. Dan Allah ka ci. Nagi. Ai shikenan. Shikenan ne. Ba za ka ba da kudin a sai abinci ba. Na wane? Nace na wane? Yanzu ga kudi har yan dubu dubu din nan. Wajen dubu biyar a hannunka amma ka ce ba za ka ka abin da za mu ci mu sha ba. To ki sa mu yi tashe mana. Na ba jin daɗin baki. Ba zan iya aika san ba ma yin haka. A ki koya yau? A'a. To sai ki hakura. Amma gaskiya malam ka fito da kudin nan. Kudi ne a kudin addu'a bakwai a gaban ni zan raba masallaci. In canja raba. Ba ku zan wurin kalle ki balle baki ba. Ina hakan na kyau haka. A ni ba ka fi min kyau ba. To. Ka juya min keya da keya nake magana. Dare na nuna miki. A ba dan Allah. Eh. Ci jam. To. To na ga yanda ko za a yi yau. To. Sai ki da ko ige daure sa. Inda mutai ki daure ni. Ba zan daure ka ba amma abinci da ni anini ba za a ci a gidan nan ba yau. Hakan na fi so. Sai mu zauna da yunwa. Kuma kai ma ba inda zaka fita zuwa zan yi in kulle gidan. Ba komai. Sai dai yin mu wunin yunwa a cikin gidan nan tsakani na. Inda da gidan yari, me zai da kullu kuma gidan? A ce ga kudi a jikin ka ina kallo ka hana abin da za a ci. Duka ni mai rai mamaci ne. Ko da kan bawan Allah ya mutu. Ko in ce baiwa Allah ta mutu. Za a je a mata addu'a bakwai Allah ta mu da asuba. Kuma shikenan sai da kudin a'a in baki saboda ni ne mashin amana. Kamar idan rike ki amana, haka na rike wannan kudin amana gam. Ni da bakwai ne zama musu. Malam idan da ka rike ni amana da ka ringa ban abin da zan ci ina sha. Eh. Sai dai in ciyar da kaina in shayar da kaina. Kullum magana daya ake. Ko da yaushe a cikin maganan nan ake. To. A ce ko da yaushe haka zamu yi rayuwa. Wannan wani rayuwa ne haka. Tun daga ran Allah ya waye. Kike nima da bala'i a gidan nan. Tun daga ran Allah ya waye. To tunda ko babu ci babu sha aiko dole ne ayi magana. Dole ne ayi. Ai haka kike mai gidan. Ako ka san dai ba za ka ce min haka ba. Dan da komai dina na zo gidan ne sai aka cika maka tabu da gara. In ga leko ka leke sai dai kare ko. Na ki leko kan leke. Duk wannan magana dan ka ma da ido ne. Ba za mu hada idan ba. To shikenan in ba ma da ido ba. Ai za ka zo ka samu. A kware kuwa. Kware kuwa. In ne miki ya ci ba. Dama ya fi sauki. Da fa ana da kudi na ya huta. Da fa ana gan ka riga mace ya ji. Ka riga ki ya ji. Ani da ya fi mun komai sauki. A to. A da ka ga jari na ya karu. Kun ta jin koma. Ina zaka koma? Ai ba inda zaka malam. Ai kaga ka tafi sai dai in ka bada. Malam kar ka fita. To. Kar ka fita malam. Kar ka fita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni kan wannan Allah ya hada ni da abu. Hai. Wannan dan acaba. Me babur wanda yake kai ni gurin aiki? To me yasa in kai salary ba za ka rinka dauka kudin shi kana bashi gaba ɗaya na wata ɗaya ba ka huta? To ai ganin ne fuskar sa ne ta dan canza saboda ya ga wata ya dan zo karshe su ai ba sa lissafi. Sai su lissafa in wata ya kare sai a tace kudin su a basu. To shi in wata ya dan zo karshe din nan saboda dan balance da suke bayarwa sai ya dan sa mun kashin zuka ya ce in bashi wani abu. To kin kai idan kika banban 20 din nan kika banban 20 din nan sai in hada in bashi wani abu gaba daya. Kin gani? Ni ba ni da shi mai gida na ga ma fin biyar ce wanda kudi. Ndelwa. Wato akwai wata matsala.
Femi. Kin dai san da ko nake awa fa. Saboda rashin mutunci. A kaza sakan buhun kudi. In wani ina dauka, amma ina gida ban da sisi. Har ma sai in sama da 50. Yau saboda. To kudi na ne? To ba da ko kai ba sai a baka ba. Sati sati ake biya. Yanzu an tada iskanci sai wata ma za a biya ni. To yanzu dai karshen magana. Wancan watan da ya wuce na biya kudin haya. Kuma kin ga kudin ya kusa karewa na wannan watan. Ke kuma sai ki biya. Ni kuma wata na gaban Allah kai mu sai in biya wata na gaba. Yana gindin masallaci yana muke yace. Yana na a gindin masallaci. In dai zan je gidan kitso haka yake mu. Ni aka taba ni bariki nawa ne ban zauna da ke ba amma ba taba muke haka ba sai da muka zo nan garin. Eh? Mata dan sanda a taba ta. Ni ke za a taba min ke? Tashin hankali ya zo. Lailiz. Maza maza India. Uban sa barawon Chochilan. Wallahi Allah. Ina ina yake a gindin masallaci ko? Yana na a gindin wani masallaci. To ko a cikin masallaci yake sai na jaho shi. In dai ba sallah yake ba. Ko sallah yake ai ba ta Allah da Annabi yake ba. Tunda yana tsaye da mutane, yana tsaye da mata, mata na aure, na sunnar manzon Allah yana musu dan yafice. Wai da ina zan yi magana yanzu fa na janye eh wallahi na janye